To jama'a barkanku da yau. Labarun mu ne za ku yi cewa Sani Yahaya da Nuhu Hausa haɗi da Naziru Sarkin Waka dukkanin su ne wa Dauda Kahutu rara rabi a cikin waƙoƙin su. Za ka dai musanyen kalaman da ke gudana tsakanin Dauda Kahutu rara da Naziru Sarkin Waka duka ya sai sakamakon shiga wasu manya-manyan ƴan masana'antar Kano din suka shiga lamarin ɗan sasanta shi. Da wannan labari da wasu labaruka za ta zo da muku a wannan tashar tamu. Idan wani ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mun subscribe da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shahararrun mawaka guda biyu sun karu daga cikin mawakan da kewa Dauda Kahutu rara radi akan waƙoƙinsa a jihar Kano. Za ka dai Sani Yahaya ya waƙoƙi da dama masu wa Dauda Kahutu rara radi a kawaice, inda Sani Yahaya ya bayyana cewa Dauda Kahutu rara ya ce a waka ta siyasa sai muryarsa ake ji. Nan take Sani Yahaya ya ce ba haka nan bane. Sani Yahaya dai ya yi waƙoƙi da dama masu nuna cewa abubuwan da Dauda Kahutu rara ke faɗa a midiya ba gaskiya bane. Duk da yake Sani Yahaya ya zama karkashin Dauda Kahutu rara. Domin kuwa mun hange shi a wani bidiyo da ya bayyana a wurin taron kaddamar da yakin neman zaɓe na Bello Mutawalle na Zamfara. Kuma yanzu da Sani Yahaya ya fito yana maganganu a cikin waƙoƙinsa masu nuna cewa baya tare da Dauda Kahutu rara. Kafin ma Sani Yahaya ma an hange wata waƙa ta Nuhu Hausa wadda yake bayani kan cewa Dauda Kahutu rara bai raga ma al'ummar jihar Kano ba. Domin kuwa ya kira Malam Shekarau da Duna kuma ya kira Kwankwaso da Duna, yanzu haka ya kira gwamnan jihar Kano Abdullahi Magaluje da Hankaka. Wannan kalaman dai Nuhu Hausa ya amfani da su cikin waƙarsa ya bayani wa Kanawa irin matsayin Dauda Kahutu rara a wurin su. Wannan cece-kucen ya biyo bayan zaɓen da aka gudanar ne na gwamnoni a jihar Kano, da yake rashin jito da ke tsakanin Ganduje da kuma Dauda Kahutu rara. Abin ya sassauci domin kuwa har a zuwa zaɓe Dauda Kahutu rara yana goyon bayan ɗan takarar gwamnati na jam'iyyar APC a jihar Kano. Yanzu haka dai rikicin da ke gudana ko kuma musanyen kalaman da ake yi tsakanin Dauda Kahutu rara da kuma shi Naziru Sarkin Waka suka sun yi sanyi sakamakon shigar wasu ɗan kwamiti da suka zo don sasanta tsakanin su. Duk da yake kowanne su yana yi ne cikin raha kamar yana bayar da dariya, ba yana yi bane a ya zuciyarsa da gaske yana so ya cigaba da ɗayan ɗan uwansa. Za ka dai Naziru Sarkin Waka da ke yawan mayar da martani a kafafen sada zumunta akan maganganun Dauda Kahutu rara. An yi kwana biyu ba ga ya ƙara sacewa. Wannan alamu ne ke nuna cewa jitar da aka ko kuma sasanta su da aka yi. Kuma Naziru Sarkin Waka ya aminta da wannan sasance da aka yi. Shi ya kan Dauda Kahutu rara bai ƙara mayar da wani martani ba na rikicin da ke gudana tsakanin da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Yanzu ka fara zuwa wannan tashar damu. To kar ka manta ka daure ka danna subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin ka.